duba ga abin da ta kawo ya taimaka mu. Abin da ce babu shi in ana maganar hadisi akwai kutubu sitta, in baka same shi nan ba to babu shi. Kutubu hadisan da aka yadda da su a cikin musulunci. Wani ya yi wata magana, asalin maganar nan Ibn al-Arabi ne ya fara faɗarta, shi wani hadisi. Ibn al-Arabi al-Khatibi shi ya fara faɗar wannan magana. Kuma shi Ibn al-Arabi wato jazman duniya ta yi masa shaida da cewa shi mushriki da abin da yake faɗa cikin wato jawahirul ma'ani yana cewa alkaunu ba alkaunu kullu huwa Allah ba, inna ma'ashar al-arifuna nara kullu shay'in huwa Allah. Wannan mutum ne bai da kira ba, shi ya fara maganarsa, sannan sai aka zo kan su wa'annan malaman da duk wanda ya kawo ba sika bane wanda ake dogaro da maganarsa. Ajiluni ne ya kawo, da ya karanta ajiluni ba zai taɓa magana akan ajiluni ɗin ba. Ajiluni yana cikin mutanen da suka ƙaryata hadisin, duba lambar hadisin ko a ce wani ya taɓa magana akan kaza ba shi ne hujjar, yana da kika ɗauko littafin karanta. Ajiluni in kai fashi aka to yanzu ka ci amana ajiluni, saboda shi korewa ya kare, ya ce laisa lahu aslun, laisa lahu aslun, kamar yadda aka ce hadisi laisa lahu aslun to babu shi a cikin kutubu sitta. Amma ina so ga shi a zaune in akwai inda yake a kutubu sitta to yi nuna mana magana. Na ce babu shi a kutubu sitta. Sannan wannan hadisin abin da isa bai karɓu ba wajen manyan malaman addini, maganganu ne na Allah subhanahu wa ta'ala suka ruguje hadisin baki daya. Saboda duk hadisi da ya inganta baya karo da alkur'ani. Idan ka ga hadisi kam ina malam suka ce idza ra'aita al-hadisa yubayinu al-ma'qul wa yukhalifu al-usul wa yunaqidu al-usul fa alam annahu mawdu'un. Wannan sharadi ne na ilm malaman mustalah suka ce idan ka ga hadisi yubayinu al-ma'qul wa yukhalifu al-usul, in ka ga hadisi yana rikitar da asalin masu ilimi kuma ina karita al-qur'ani fa alam ya kai dan uwa ka sani annahu mawdu'un, wannan ƙarya ne. Ga dalilin da ba ƙarya. Suratul Alaq, shi hadisin yana cewa an halicci mutane da haske, juz'in mutum ko aljan ce da haske. Suratul Alaq sai Allah ya ƙareta haka, ba annabi baya magana, Allah ya ƙareta shi. Ina gane hadisi ne kaga yana daidai da abin da ma'anonin alkur'ani suna tafiya daidai, hadisi ya karfafa aya ta karfafa hadisi. Amma idan aka yi magana aya to duk abin da aya ta rubuce ba zai zama hadisi ba. Ga shi nan kamar wannan magana, ubangiji yake cewa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, sai ce khalaqal insana min alaq. Allah ne bada ko yace Allah ya halicci mutum ne daga ruwa. Sai ce a cikin suratul tariq sai Allah ya kara cewa wal yanzur al insana mimma khuliq, sai ce khuliqa min ma'in dafi'. Allah ya kara cewa ya halicci mutane da ruwa addafi mai tuntukuɗar juna. To kaga wannan ayoyin sun tabbatar da abin da aka yi dan adam. Shi kuma wannan hadisin ya ƙaryata wannan ayoyin. Wannan shine dalilin sa na kasancewa maudu'i ba a aiki da shi. Sannan maganar ajibi ne na faɗa, na ce ko da kai mai yabo ne ko, to in kana magana da irin wannan hadisin na Jabir kana aiki da shi, yace kai ma ɗaya ne daga cikin masu yi annabi ƙarya. In ji Sagani, magana Sagani, ba ni magana Sagani. Sagani ce kan yi da kake yaban annabi da wannan baitin. To na nuna duniya cewa ni kaina na yi baitoci a kansa, amma da na karatu sai na fahimci ba daidai ba ne. Duk hadisin da ke warware aya sauran minti biyu, duk hadisin da ke warware ayoyin Allah ko ke warware maganganun annabi tabbatattu to ba hadisi ba ne. Manzo Allah ya ce a cikin hadisin Bukhari yace kullukum min Adam, sai ce wa Adam min turabi, sai ce inna akramakum inda Allah ta'ala. Wannan hadisin na Jabir da muka ce babu shi ya kare ta wannan magana. Aljanu Allah ya ce ya yi su da wuta. Shi kuma wannan hadisin yana cewa an yi aljanu da haske. Wannan ya sassaba wa Qur'ani. In ka ga hadisi na saba al-Qur'ani, in ji malaman hadisi suka ce fa alam annahu ƙarya ne. Haka abin da ke cewa babu shi a cikin asali kaf shine a kutubu da babu. Idan akwai ka kawo. Wannan kutubu da ne wannan. To alhamdulillah.